Arewa Tailoring TV. A yau za mu kawo muku yadda ake yanka dogon riga mai rafa cikin sauki. Daga farko in za ka yanka, za ka yi tunanin nawa ne tsayin mutum ɗin, sannan sai ka yi cire yadda kake so ka cire rafan naka. Da farko da za ka buɗe atamfar ka kamar yadda kuke gani haka, za ku ganta atamfa miki uku ce. Nan gun stika ne, to ba gun stikan ake amfani da shi ba, cikin ake amfani da shi. Kamar yadda kuka gani, mu za mu fara buɗe muku ta nan cikin wajen kenan. Daga farko za ka ɗauka, za ka buɗe atamfan ka ne kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai ka ɗan ware atamfan nan, sai ka ɗauko ta ɗinka, sai ka gwada yadda kake so kamar haka. Bari mu gwada ɗaukar 54 mu gani, da ba ta da tsayi, rigan zan yi kacin sosai. Ya danganta ne da tsayin mutum da za ka ɗauka, yana da adadin wannan tsayin rafin naka da kake so ka cire na rigar da za ka yi, wato dogon riga rafa kenan. Gashi dai kuna gani ne, fatan kuna tafi da mu. Sakamakon iska tana ɗan lokacin bazara ne yanzu, dole kamar yadda kuke gani mutum zai ɗauko haka, kamar haka mun ɗau tsayin wannan ɗin, sai ka ninka atamfan kamar yadda kuke gani haka. Sai ka ninka ta haka. Sai ka gwada ka gani. Idan za ka cire, dama ana so ka ciri adadin saman riganka, to muna so adadin saman rigan nan mai kasance inci 15 a cikin 57 muke so mu cire rigan. Kamar yadda kuke gani, za mu sa kamar haka. Nan shi ne inci 15 ɗin mu. Idan ku gwada nan zuwa nan, za ku ga inci 15. To da muna so za mu cire saman inci 11, shi ne inda za mu ɗora wannan saman rigar mu a cikin rafan kenan. Yanzu muna so ya kasance mana kamar da kuke gani haka. Za mu bunku shi cikin sauki kamar haka. Nan ne shi ne inci 11 mu. Sai ka sa makin ɗin inci 15 ɗinka, sai ka gwada adadin nawa kake son tsayin rigar kuma na ƙasan ya kasance, wato rafan kenan, ba saman rigan ba. Muna so dama ya kasance mana, mun ce muku dama muna so ya kasance mana 57. To gashi nan shine 57 ɗin nan. Kuma za mu ƙara sakamakon saboda za a yi kalmasa a ƙasan da kuma dole da za a yi a sama. Za mu sa 58 kamar yadda kuke gani. Nan shine 58. Idan ka jawo shi, za ka ga baka
sun da wato kamar da kuke gani sai ka ɗauki allin ka haka haka kana jansa wato ƙasan zai ba ku rawun ne yadda aka samu damar da za ku yanke a tamfan nan yadda kuke gani haka kun ga yadda ƙasan wani ɗin namu ya kasance ya yi rawun da za mu ɗauko wannan ɗinmu sai mu yanke shi kamar yadda kuke gani kamar haka za mu yanke inda muka ja alamar wannan ɗin namu rabata mu inda muka ja layin da muka yi yanzu kuma za mu ɗauro yadda muke son saman namu ya kasance kamar da kuke gani na mun ce muku inci 15 muke so mu sa a saman namu gashi ne shi ne inci 15 sai kai alama kamar haka sai ka ɗauko tef ɗinka in ga muka sa inci 11 kenan na mun ce zai ba ku inci 11 ne wanda kuke gani sai ka cire haka kuma sai ka ɗanyi rawun haka sai ka cire sai ka ɗauko almakashin ka shi ma sai ka cire shi kamar yadda muka cire can ƙasa wannan shi ne ƙasar rigar namu na dogon riga wacce ake kira da rafa idan kuka fuskanta za ku ga ƙasar nan bayan kenan daman shi ana masa doli za ka ɗauka idan ta gama sai ka masa doli kamar yadda nan wajen yake za ka yanki wannan ɗinka a tamfanka ne a jikin inda ka cire wannan abun naka kamar nan wajen da kuke gani haka sai ka cire shi straight da makashinka kamar haka kamar haka nan shi ne inda za mu yi ɗora wannan ɗinmu guntun da bai rufa mana ba sai ka sa pieces ɗin da ka yanke ɗin nan sai ka ɗora shi a wajen haka kamar yadda kuke gani idan ka ɗora shi ne in ka hau kan keke in ka take sai ka ƙara zakowa da wannan ɗin naka sai ka ninka sai ka yanke amma yanzu za mu muku abu mai sauƙi yadda za ku fahimta yadda ko baka hau kan keke ba za ka iya ka ninka abinka sai ka yanke shi yadda kake so kuma yadda kuke gani haka kamar haka fatan kuna fahimta yadda kuke ciccire muku abubuwan nan kamar haka yadda kuke gani nan shine ƙarshen wannan ɗin ka ɗauko almakashin shi ma sai ka yanke shi sai ya shefi kuma yadda ta cire ƙasan rigar a da kamar haka shi ma yanzu ƙasan ya ba mu yadda muke so ka hau kan keke kuma sai ka wato ainihin ka take kayanka sai ba ka yadda suke so normal dama ita doguwar riga mai rafa akan samu ɗori a ƙasanta sakamakon faɗin atamfa
da ke ta tamfa ba ta da faɗi. Inda material ne da ba za a samu gurin da kuke ganin cire muku da shi ba. Wato a duka haka muka kawo ƙarshen yanka ƙasan riga, dogon riga, wato mai rafa kenan. Wannan ita ce ƙasan dogon riga rafa. Cire wato saman rigar rafan kenan. Muna so saman rigar damar rafan ya kasance wani inci 15 ne. Daga farko dai a tamfan ku tana haka, za ka ninka ta haka kamar yadda kuke gani, za ka ninka ta haka sai ka gyaggyara domin kare karkace maka, kamar haka haka sai ta bakin atamfa haka. Haka da kuke gani sai ka ninka shi haka, sai ka ninka shi haka. Haka da kuke gani sai ka ninka, sai ka ɗauko tef ɗinka. Muna so mu sa inci 13.5, sai ka ɗan ƙara matsar da atamf ɗinka har sai ya baka inci 13.5 faɗin wannan ɗin kenan. Mun ga mun gwada har ya ɗan yawa kaɗan, za mu ɗan rage shi. Shi ne inci 13.5 kamar yadda kuke gani haka. Don mu haka sakamakon mun yanka wani abu a cikin rigar, za mu sita wajen mu kare ba mu matsala kamar yadda kuke gani haka. Sai ka cire shi haka. Muna so mu cire wajen rubutun nan saboda zai iya fito mana a ɗinki. Sai ka ɗauki almakashin ka haka, sai ka cire shi kamar yadda kuke gani haka. Ko da kaɗan ya fito ba matsala, zai iya tafiya a abin ɗinki, amma dai ba ma so da ya fito ɗin dai kamar yadda kuke gani haka. Mun cire wajen rubutun. Wajen rubutu ta sama ake sa shi ba ta ƙasa ba. Haka za mu ɗau sama rigar mu, za mu ce inci 15 za mu saka, amma za mu sa inci 15.5 sakamakon saboda rabin inci zai iya tafiya a ɗinki. Kamar haka da kuke gani ne inci 15.5. sai ka ja alama da hannunka, ko ba ka jawo ba matsala, saboda za ka iya ɗinka a tamfan naka kamar da kuke gani haka. Yanzu sai ka ɗauki inci 15.5 kamar da kuke gani inci 15.5. Nan ma haka inci 15.5. sai ka yanke haka. Mun yanke shi ne kamar haka, sai ka buɗe ciki, sai ka ciro ɗaya. Shi kuma za mu sa shi a ƙasan wannan kenan, zai fito mana wato a ainihin a bayan riga. Shi kuma wannan zai fito mana a saman riga kamar yadda kuke gani haka. Nan ɗan space ɗin da kuke ga mun bari shine gun zip ɗin mu. Shine gun zip ɗin da muke bari. Sai ka ɗauko tef ɗinka, sai ka mai jimi ɗinka. Daga farko za ku sa inci 6, inci 6 kamar yadda kuke gani nan haka kenan.
idan na budurwa ne. In kuma na matan aure ne za ku sa inci 6.5 ko inci 7, ya danganta da girman mutum. Sai mu sa inci 9. In kuma na matan aure ne ba inci 9 za ka sa ba, inci 9.5 za ka sa. In kuma na budurwa inci 9 za ka saka. Sai mu sa inci 12 ƙasan kamar da kuke gani haka. Shi kuma ina matan aure ne inci 13 za ka sa ba inci 12 ba. Yanzu dai mun sa inci 6 mun ja layin mu, mun sa inci 9 mun ja layin mu, mun sa inci 12 mun ja layin mu. Sannan sai ka zo nan sai ka ɗau inci 3.5, shine faɗin ƙasan rigan kenan da kuma saman riga, kan wannan tsakiyar riga. Nan kamar yadda kuke gani mun ɗau inci 3.5, nan ma kuma za mu ƙara ɗaukan inci 3.5 saboda muna so ya ba mu ɗaukan ne. Sai sama, in kuma na babba ne, kamar a ce size ɗinta ya kai 20, yi sama inci 4 za ka ɗauka nan. Nan ma sai ka ɗau inci 4, nan kuma sai ka ɗau inci 4.5, nan kuma sai ka ɗau inci 5, saman kuma sai ka ɗau inci 6.5. haka ake. In kuma measurement ɗinta bai kai inci 20 ba, shi ne aka ɗau nan 3.5, daga inci 19 ƙasa shi ne aka ɗau 3.5, nan ma ka ɗau 3.5, nan kuma sai ka ɗau inci 4 dot. Sama kuma inda muka ce muku na babba ne aka ɗau, wanda size ɗinta ya haura 20 za ka ɗau inci 5, mu kuma nan inci 4.5 za mu ɗauka. Sabili da size ɗinta bai kai inci 20 ba, rigar da za mu yanka muku kenan, shine za mu ɗau inci 4.5, sama kuma sai mu ɗau inci 6 dot da kuke gani. To sannan sai ka ɗau tape ɗinka haka kamar da kuke gani, sai ka seta daga kan inci 6 ka kamar da kuke gani haka. Sai ka ja layi daga kan inci 6 ka inda ka sa saman nan da zuwa gun inci 4.5 ka, zuwa gun inci 3.5 ka, da kuma zuwa gun inci 3.5 ka. Sannan sai ka ƙara jan tape ɗinka kamar haka. Haka kenan da kuke gani. Haka ka cire wannan ɗinka yayi haka, sai yayi haka. Yanzu za mu cire shi kamar haka. Sai ka ɗauko wannan makashin ka sai ka cire shi kamar haka. Wannan shine gaban rigar nan. Kamar da kuke gani, sai ka ɗauko wato abin da kake zanen ka da shi, sai ka ɗan yi alama kamar da kuke gani haka, inda za ka cire wato breast cup kenan da kuke gani. Sai ka ɗauki wannan abin gaban rigar naka, sai ka seta da gun da kai alaman nan haka kamar da kuke gani haka. Sai ka yi alama tun daga sama, ka jawo allonka haka, kana jan sa a seti har kan gun da ka sa wannan allonka. Bari mu juyo muku shi ta gaban ku yadda za ku ga a yadda za mu zana wato ainihin breast cup ɗin kenan na gefe da gefen gaban riga. Kamar yadda kuke gani haka, sai ka ɗau allonka haka, sai ka zano shi haka. Haka kenan da kuke gani. Yanzu wannan shine mun zana breast cup ɗin mu. Yanzu kuma za mu cire shi. Shi zana breast cup da kanka za ka zana shi, ba measurement ɗinsa ake ba. Tunda ka riga da ka yi measurement, dama za ka ɗan yi alama ne, sai ka ɗauko gaban riganka sai ka ɗora shi kamar da kuke gani haka. Za ka ɗora gaban rigar naka ne a daidai inda ka yi alaman allonka haka. Sai ka ja layi daga sama zuwa gun da ka yi alaman allonka, sai kuma ka ja breast cup ɗinka kamar da muka cire muku shi. Yanzu kuna gani. Yanzu za mu cire shi, za mu yanka shi kamar da kuke gani alamar tape ɗin da muka ja ɗin nan haka. Za mu cire shi yanzu. Wannan shine breast cup ɗin namu. Haka da kuke gani, wato mun cire muku breast cup kenan, shine na gefe da gefen gaban riga. Shi ba a masa breast cup. Sai ka ƙara ɗaukowa gaban riganka, sai ka seta shi a yanda kake so ka sa bayan riganka, inda za ka yi alamun inda za ka sa zip kenan. Sai ka ɗauko gaban rigan guda biyu, sai ka matso da shi setin inda ka sa
wannan ɗin ka yanka gaban rigar ka haka, kamar da kuke gani za ka seta da nan ne haka, za ka seta shi haka. Haka da kuke gani, sai ka ɗauko tef ɗinka haka, sai ka ɗau nan wajen inci 2.5. ana ɗaukar har inci 2.5 ma, amma mu yanzu inci 2 za mu ɗauka, sakamakon ba na babba ne can ba. Na babba ne inci 2.5 ake ɗaukar sa. Dama mun riga da mun sa inci 6 mu nan da kuke gani tun daga farko da muka sa na gaban rigar mu. Dama nan shine inci 6 nan kuma shine inci 9 mu, nan kuma shine inci 12 mu. Idan ka in ka sa inci 6 ka, sai ka ɗauko a makashin ka haka, sai ka yanke zuwa gun inci 6 ka da muka yi alamar da muka sa allin nan. In ka zo daidai kafin ka ƙaraso gun inci 6 shine za ka yi kwana kamar haka, sai ka ɗan shiga kaɗan, sai ka ɗau measurement ɗin girman rigar. Ina so mu sa damar inci 11 ne, ya danganta damar da girman mutum da ka ɗauka tun farko. Za ka ɗau damar inci, mu damar inci 13 muka ɗauka, in na babba ne kuma inci 14, wani inci 15 ne ma, ya danganta da girman mutum yadda ake sawa. Na mun ɗau inci 11 mu, sai ƙasan mu kuma muna so ya ba mu inci 9.5. kaga inci 9.5 shine idan an wannan ɗinsa zai ba mu inci 19. kamar da kuke gani haka, sai ka ɗau inci 9.5 ka, sai ka yi alama. In ka yi alama sai ka ɗauko almakashin ka haka, sai ka yanke. kamar da kuke gani haka. nan damu shine gun inci 12 da muka muku alama haka. Shine idan ka yanko abunka haka, sai ka yi haka da shi, kamar da kuke gani haka. In ka yanko haka, sai ka yi haka. Nan in ka zo inda kai ɗinkin ka, in ka ba ɗinki ma haka za ka yanko. In ka zo sai ka ɗan tsaya a nan, sai ka tsaya, sai ka tafi haka kuma. Sai kuma mu ɗau wuyan rigar mu haka, za mu ɗauke shi inci 3.5. daga kan gaban rigar za ka ɗauka, ba daga kan gun zip ɗin ba. sai ka ɗau inci 3.5, sai ka ɗan yi alama kamar haka da bayan rigar da wuyan rigar kenan. sai ka ɗan yi alama kamar haka. Ni bari mu cire bayan rigar yadda muke son sa, ba ma so ya ɗan yi mana zurfi can haka. kamar haka, haka za ka cire bayan rigar, amma ya danganta da yadda kake so. Za ka iya ka rufe bayan rigar kama haka, in kana so ka sa wani abu a wuyan rigar kenan da bayan, kamar yadda ake yin wasu rigunan da kuke gani. Yanzu a duka haka muka kawo muku ƙarshen yadda ake yanka saman riga na dogon rafar da ke duk yanayin wanda ake yanka saman riga mai rafa, da kuma haka da dogon riga rafa kenan, duk yadda ake yanka. Amma dai saboda dai ƙarin bayani shine muka kawo muku yadda ake yanka saman rigar shi ma dai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna godiya da kasancewa da mu a tashar mu ta Arewa Tailoring TV. Ku danna mana subscribe domin kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Arewa Tailoring TV. Assalamu alaikum.